muna karatunmu su ko suna ta kallon mu gara muna gina fito ba ma bidar a ce min yi bara mu dai samari ne wata rana sai da mu za a gwara a lokacin mu ma mun aikin Kano akwai dala da takai a cikin aji makaranta ilimi shi ne a cikin aji makaranta a nan ake koyar da komai a cikin aji makaranta student ana ta tunawa wata kan Allah da girma yake kaga an ajiye keke a nan gun dama ina da inda nake so in je yanzu bari in yi gaggawa in je in ga ko za a samu alkhairi kafin kai aure sai ka ga mai aure ya fi ka jin daɗi kai ina keke nan lallai zaman duniya ma sai hakuri wallahi wani ya sace ni kenan wani ya ɗauke dan banza sai ya ajiye keken na inda ba tsaro kawo ko inda ba tsaro ai ko ba ajiye kadara da dukiyoyi na rasu me yasa kowa ya damu da ya kuɗi me yasa na rasu me yasa 'yan siyasa ke yin magudi me yasa na rasu me yasa ɗan giya aka sankar tangadi me yasa kunnan marraji shi ake ja a yi masa gargadi keken da ya tahe nan ya kawo ni kenan ina ne na ka juya za ka je bakanka hadari kar ka shiga tigo ko ya san ka an san ka za ka shiga hadari kar ka juya na ga maka ka ji maganar banza daga bakin mutuniyar banza wai ne za a cewa ka in juya na ga sabon gun da ban taɓa shiga ba a rayuwata Allah dan manzo naka in dai akwai rabon ɗaukaka Allah ka sa ni zangarka shalugude kuma shaɗan daka turman tsakar gida ne haka ki gudu mai sa maza daka tun daga arewa har ma kudu Allah sai na roƙe ka ni tigo na yi kuka a gare ka mai babban iko ga nama ga hey ka gaskiya ne tego dan gata ne wallahi tallahi barin dan samu in je in gudun je in adana wannan kawai abin da zan kai bai fa kamata ma dai in taba da iya wannan ba kamata in zauna in cinye kazan in yi mata wankin babban bargo amma idan aka ce wai na da ina ta wani ga yunwa ga kuma farauta ai wallahi ina koma iko sai Allah ka ce dai ana samu dai har yanzu tsuntsu daga sama ga hei kai wayo Allah na gone za ta fashe ko kai rai ko kai moshi za ta fashe kowa ma sai ya lashe kuma za mu kashe bawa Allah ga ta ni ko kaman ƙanshin bil adama da ke ji kala a sakalkala a sama ta soye tabbas idan bil adama ne Allah ya cika mun burina dama ina ta zo tun ban ƙoshi ba